ranar da za a ga ubangiji rabbul izzati. Allah sa daga mu, Allah sama daga cikin su. Rabbi hijabi na daukewan hijabin nan namu yaga Allah kenan. Talazzazbina Allah ce ka ji daɗi da mu, wasu malami da hidabina ka ji daddaɗin zancen mu, ba wanda Allah ya zance da shi mu shafa hata yana ganin Allah na zance da shi. Hatta annabi Musa Allah ya kan yi zance da shi, amma min wara'i hijabi ne, ta bayan hijabi ne, ba Allah yake gani ba. Duk da Allah na ga kallama Allah Musa taklima, wani waje yau minhum man kallama Allah. To saboda haka, amma wannan ganin da annabi Musa yayi bai ga Allah ba. Wata ran yayi ce ubangiji arini anzuru ilayk, Allah ka nuna mana san ganka. Allah ce mishi abu da walan lan tara, walakin zuri ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Annabi Musa bai ga Allah ba, amma hakan yake jin daɗi har ya ji shauƙi da zai ga Allah kuma a nan sararin duniya. Amma manzon sallallahu alaihi wasallama an tafi da shi ne kaunin da halitta ba ta taɓa zuwa. Inda ya sunan abun halittar Allah, manzo ne ko mala'ika, bai taɓa zuwa wajen manzo Allah ya je can a can ya ga Allah, suka yi magana da Allah. Waye ne ka nazze ka tsarkake idanuwanka fi ajaib kudurti, a abubuwan mamaki na kudurata, yadda manzo Allah sai ga kudura iri-iri, abubuwan da dukkan halitta ba su isa gani ba, su idrakin ganin abu ma za su halaka. Amma shugaba alaihi salatu wassalam Allah ya nuna mashi kenan. Wa haqiqa babnaka ya man kadinta da bihi ummatul islam lil haqqi fatada, jama'ana ma'ani fi ulaka da farwadan, taral arsh wal kursi wal hujub garbadan, ladayka wal wari alayka tajallati. Allah jama'a wa haqiqa Allah ya rantsuwa da haƙƙin manzon Allah, na rantsi da haƙƙin girman ka, hababnaka mun soka. Allah dan ya rantsi da girman ma'aiki, ba wai abu ne wanda za a ga kaman wani abu bane. A'a, ai ya rantsi da abin da bai kai annabi ba ma. Alqur'ani ya yi rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da wata, ya yi rantsuwa da abubuwa da yawa. Ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, duk wawul qasam ya rantsuwa da su. To saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam Allah ya yi rantsuwa da haƙƙin shi. Ya man kadikta da bihi ummatul islam, ya wanda wato addini al'ummar musulmai da shi suke koyi, wanda duk ya je wa Allah lafiya to ya bi takon inda annabi ya taka. Wato inda ya taka abinda ya yi shi kai, ya yi sallah biyar ka tsaya a iya biyar din, baka rage ba baka dada. A zahar ya yi ta raka'a hudu, ya asirta karatu, kai ma kai raka'a hudu ka asirta karatu. Ya yi la'asar raka'a hudu, ya asirta karatun, har yake ce sallu kama ra'aytu li usalli. Ya azumci watan ramadana, ya yi 29, ya yi 30. To da ka azumci wannan, ya duk abin da yake yi ka tsaya a inda yake yi, to wannan to da shi ne ake koyi. Wanda ya bi haka to shi ne ake ce cikakken musulmi bai bi manzon Allah. Lil haqqi fata, da kuma sai ta tsiru da gaskiya, ba wanda za a bi shi a ce za a bi shi an bi Allah sai manzon Allah. Yasa da ce fata da sai shi jama'ana ma'ani fi ulaka da farwada, mun tara ma'anona wacce ta kaɗaita a cikin ɗaukakan nan naka, ɗaukakar manzon sallallahu alaihi wasallama babu irinta. Don me tarar arsha, manzon sallallahu alaihi wasallam kaga al'arshi wal kursiyya, kaga kursiyi wal hujuba kadbadan, duk wani hijabi Allah ya dinge shi har ya ga Allah kenan. Wanda Jibrilu hijabin da ya zo ya samu, wanda bayan ya keta hujubai sama da miliyoyi, amma an tafi ya kai hijabin da bai isa shiga ba. Ya ce wanzan Allah, wannan hijabin na hasken da zai shiga zai babbake, zai kone, zai lalace gaba ɗaya mala'ika Jibrilu. Ga hijabin da suke gaba kuma ba san iya yawan su ba, ga wanda ya fi karfin Jibrilu. Wani ko bayan Jibrilu ba mala'ikan da ya taɓa zuwa wajen ba, duk suna baya, ba su iso wajen ba. Yau gashi an zo bangon Jibrilu shi ma ya tsaya. Da dai ka wani wari alaika tajallati, dukkan haske ta bayyana gare ka, komai ka gan shi fili kuru-kuru. Allah nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayaman bi akhlaqil qur'ani takhallaqa wa min bijmuhu haqqan ila al-arshi garraqa, wa rafa'naka min kawnil fana'i ila al-baqa, ta'annaz bina hadha al-wisal wa dhallika, wa hibbun wa mahbubun
tambayi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wai shin yaya ɗabi'ar manzala yake? Ta ce kana khuluquhul qur'an, ɗabi'ar shi al-qur'ani. idan ka dubi al-qur'ani kana son ka ga ɗabi'ar manzon Allah ka dubi al-qur'ani. Ma'ana ga al-qur'ani mai shiru ga al-qur'ani mai motsi. Shi al-qur'ani mai motsi shine manzon Allah. Ba wata aya wacce annabi ya kauce mata. Duk abin da Allah ya faɗa in kana son ka ga abun cif da cif abin da ake aikin alƙur'ani a aikace to ka dubi aiki cif da cif, wanda in ba shi ba wanda ya cif da cif suka yi kafaɗa da alƙur'ani. In yayi nan wani wajen abin zai iya fin ƙarfin shi, tunda ƙa'idar alƙur'ani ma da za ka samu zikirin Allah kana zikiri a awa 24 yini da kwana, kai zikirin awa 30 kullum za ka yi awa 23 kake yin zikiri, awa ɗaya baka zikiri, a wannan baka cika haƙƙi na alƙur'ani ba, baka cika haƙƙi ba. Ko kuma a'a za ka yi zikiri na zikirin ubangiji na awa 23 da rabin awa ne kawai baka yi zikiri a ciki ba, shi ba baka cika haƙƙin zikiri ba. Kai an ce da za ka yi zikirin na awa 23 da minti 59, saura minti ɗaya ne ya rage baka cika, minti ɗaya rage baka cika awa 24 ba na zikirin Allah, duk da haka ka tawaya a yadda Allah ke son zikiri. Da so da kaga ashe cif da cif wanda ya cika wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa alqur'ani shine ke yi daidai da shi. Duk wata aya da za a ɗauko a ce ai ba ta yi daidai ba, a duk aya Aisha ta gaya mana ta yi daidai da ma'aiki a cikin alƙur'ani. So da haka yasa ce wato kana khuluquhul qur'ana, ɗabi'ar manzon Allah alƙur'ani ne. A alƙur'ani za ka ga inda Allah kawo siffofi da yawa wanda ya dace da siffan to manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Umman jismu ya wanda jikin shi haƙƙan da gaske ila arshi karraka ya hau zuwa kan al'arshi, babu wanda ya je al'arshi da jiki. Duk annabawa sun je da ruhi, ransu ne ya tafi, amma wanda jikin shi ya je a ce ga jiki yau ya tashi ya keta saman bakwai, jiki har ya wuce saman bakwai ya je al'arshi, har ya wuce al'arshi ba a yi wannan jikin ba banda manzon Allah, wanda jiki ne ya je. Duk da suna ganin a'a ai ba da jiki je ba a mafarki ne, to idan a mafarki ne ko ai Isra'i bai zamo girma gare shi ba, tunda da yawa bayan Allah da suke ganin Allah a mafarki, da yawa bayan Allah da suke zo al'arshi a mafarki. In a mafarki ne kaga bai zo mafificin halittar ba kenan, ashe yana da sa'ani da yawa. Ina mafarki ne Allah kaɗai san barkatai ɗin mutanen bayan Allah da suka je wajen nan al'arashin. To amma shi kan da jiki ne annabi alaihi salatu wassalam ya tafi. Rafa'ana ka mun ɗaga ka min kaunil fana'i, daga kaunu na karewa, ita ce duniya. Saboda baki Allah shine albaki, saboda haka ba a ganin shi a duniya. Shi yasa bai bayyana a nan kaunil fana'i mai karewa. Da Allah ma'aiki zai gan shi sai daga shi daga wannan wajen mai karewa aka kai shi inda bayan karewa, lahira ba ta karewa, sai tafi can ya wuce inda ya je har ya je inda ya ga Allah. To rafa'anaka min kaunil fana'i ila al-baqa, zuwa ga wanzuwa kenan. Ta'annas minaka ɗaya ba haso da mu, ma'ana kare ga kowa, kare ji kowa, kare tuna kowa sai Allah. Dama haka yake, kuma gashi yau ya fito a bayyana a fili. Hadal wisalu, wannan shi lokacin saduwa ta da kai, wa zallika lokacin gamuwa ta da kai, ji Allah ake ga ma'aiki. Muhibbun mai so ne, wa mahabubun da abun so. Muhibbu mai so shine Allah, mahabubu abun so shine manzon Allah. Wa sa'atu halwati, yanzu lokacin kadaita da shi ga Ahmadu ga wato ga Muhammadu, ko ga Ahmadu ga Ahadu. Allah shine Ahadu, manzon Allah Ahmadu. So da haka suka je suka kadaita, wanda wannan zaman sun tattauna sun yi maganganunsu har yau ba mahalukin dai mutum halitta ne bai san me ya gudana tsakanin annabi da Allah ba. Kan Allah da annabi ba san wannan ba, kawai sai Allah ya ba mu rajawan bil gaibi, ya ga mana cikin alqur'ani kawai fa auhi ila abdihi ma auhi, yayi wahayin abin da ya wahayi zuwa ga bawan shi, amma bai ga mana me aka tattauna ba. Sai dai ya dai fada cewa
ainihin tafin a cikin kirjin shi, sannan ya sanar da shi ilmin awwali na wal akhiri, ya sanar da shi ilimin mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe. Abin da aka ce maka ilimi ne, to Allah ya sanar da manzon Allah na mutan farko da mutan ƙarshe, ya ce wa zadani ilman, ya daɗa mun wani ilimin daban, wanda ilimin idan ka zo duniya babu ilimin, a lahira babu ilimin. Allah ne bai maki, in kana neman ilimin na cikin kirjin manzon Allah. So da haka shine ashe ka ga manzon Allah inda ya fi ilimi ne, to ya san shi, duk ya san shi. To yasa za ka ga duk kawai ya yalwaci mutane ne kawai, wato wasi al'alami na ilimin wa hilman, ya yalwaci alam gaba ɗaya da ilimi. Duk abin da za a ga ana tafiya da shi yau, to a cikin ilimin manzon Allah ne. Fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilman lawhi wal qalami. Ka gani ilman lawhi wal qalami, bango ke da lawhul mahfuz da alqalami mai rubutu, duka daga cikin ilimin manzon Allah ne suka samu. So da haka kaga manzon Allah ya sa sa'atu sabati kenan. Tahammalta ya